To da farkon fari za mu so mu fara da jin cikakken sunan. Assalamu alaikum. Da farko din dai suna na Zainab Abdullahi, wata aka fi sani da Zainab Indomi. Idan na ce menene takaitaccen tarihin Zainab Indomi, me za ki ce? Zan iya cewa jama'a cewar ni dai cikakken Bahaushiya ce kuma 'yar Hausawa. To, ni dai na yar cikin garin Abuja ne. An haife ni a cikin Abuja. Na yi primary school ina a nan, na yi secondary school, a gama diploma ina a Kaduna. To kamar yadda kika faɗa mana kin yi karatun diploma, za mu so mu san a wani fanni kika karanta wannan diploma ta yi? Na karanta computer ne. Computer? Computer science. Tun farko ya aka kika tsinci kanki a masana'antar fim? To, haka ne. Kasan bayan da Allah bai yayi da mutum. To ni dai a gaskiya tun ina karama ta wacin can da ni na kasance ni son in ga Hausa fim kuma yana burge ni, ina jin daɗi ne ina kalli. To wannan shi ne ya ƙara jan hankali na da kuma har ma na so hakan in zama ni ma ana damawa da ni. Har na tsinci kaina a wannan har na zumo wata jaruma wata aba wacce ni ma yanzu a duniyar fina-finai na zama wata ake damawa da ni. Na, to kabar lokacin da kika yanke shawarar shiga ita wannan sana'a, ta hannun waye ne kika bi kafin shigar ki? To, gaskiya na yi ba ita shi yawa kafin in samu in shiga, amma da Allah Ubangiji ya taimake ni har Allah ya haɗa ni da wato yana bai Nuhu. To, na bi ta hannun shi na faɗa ma iyayena kuma har suka yadda suka yi asabin magana ta, suka amince da abin da na faɗa musu kuma suka yarda, suka danƙa ni a hannunsa isa amana, shi kuma ya yadda ya sa ni a cikin dukkan sauran fina-finan shi, domin dai ta hannun shi na shiga wannan harka. Za mu iya cewa Ali Nuhu shi ne ubangidanki a masana'antar shirya fina-finai a halin da ake ciki? Gaskiya haka ne, ba ni da wani ubangida da ya wuce shi, kuma har gobe har yanzu ma da nake faɗa maka shi ne ubangida nan, kuma shi ne zan iya ma cewa ni ba ubangida ne a wurina ba, ya zama tamkar uba ko ɗan uwa ma na jiki ma haka yake a wurina, don ya wuce wai ubangida. Na'am, to ga wani fim Zainab Indomi ta fara haskakawa a masana'antar fim? Ina da na fara, ko kuma in ce wanda ni ta aska ni, wanda na yi fice a cikinsa kuma wanda jama'a da yawa suka sani a cikinsa shine garinmu da zafi, wato ma'ana dawo wanda na yi shi ne fim ɗina, wanda ya aska kuma wanda na fi jin daɗinsa, wanda nake son shi fiye da kowane fim. Yau zan tafiya ta ba zan zauna ba. Ranar zafi inuwar mauna bisa na koma, yau zan tafiya ta ba zan zauna ba. Yau gidan Allah sauke kayanka, ai garin mai da zafi baka saba ba, sama nake kuna jina. Na'am, to na ɗan koma baya. Zainab Indomi, a ina kika samu wani gaban Indomi a sunan? To, na
mutane da yawa za su so su ji yin shi da wannan suna kuma ina na samun shi. To wannan suna dai ya samu asali ne tun ina firamare school da cikin ina can kuma a cikin kwankino ina son haka dai taliya da mai suna irin indomin nan da ke ina jin daɗin su duk a cikin sauran taliya domin su ɗaukaka shi da sauran kowane abinci to shi ne har aka samu wannan suna haka saboda son da nake masa. Daga nan indomi ya bi kenan ko? Ƙwarai na kuwa. So kamar a finafinan da kika fito a kwana-kwanan nan irin su zuri'a an ga cewar Zainab Indomi ta fito a yanayin da kamar ta rame da sauransu mutane sun yi ta maganganu akan wannan me za ki ce? Haka ne a baya idan mutane za su duba cewa na yi biki da yawa to kuma a gaskiya idan har kana da biki to sauran wani ayyuka haka ba wai lalle ne ka ji daɗin yin su ba musamman ma mu actors idan haka wani aiki ya kama irin ya kama za ku yi rawa ko aka ji da sauransu tsalle-tsalle to dole ne ya kamata a ce idan kana so ka sake ka ji daɗin jikinka to in kana da cikin nan ba sosai idan kai ne za ka fi kawo wahala to shi yasa ne kuma gaskiya ba wai wani abu ne yasa na rani ba ko kuma jinya ko ishirwa ba ɗaya a ciki kawai yanzu na insulin ne wato sinini da ake nufi shine ka ɗan rage jiki ɗan rage daidai to shi ne amma ba komai ba ne ba. To kamar akwai waɗansu hotuna da ke yawo a cikin gari da ke nuna tsiraici da fuskar Zainab Indomi a ciki me za ki ce da a dangane da waɗannan hotuna da suke yawo a gari shin ke ɗin ne? A gaskiya isa ma ni iya waɗannan gaskiya ban san da su ba kawai dai mutane ne suna yi don su ɓata mana suna suna yin kan kawai su ɗora fuska kawai ana so dai a ga an durƙushe ka a ce an daina askawa da kai taurarin ka sun gishi to kuma cikin ikon Allah duk hakan da suke min ubangiji Allah bai san an daina yi da ni ba har yau har gobe ana nan ana suna kuma masu ƙaunata suna ba su fasa ba to ni ba abin da zan ci sai dai in ce kawai Allah ya saka mu ba shi min wannan abu kuma wannan shi ne idan har duk wanda kaga ya ci gaba to dole shi ya samu wannan abubuwa kai mutane da yawa suna nan ba a musu ba to ni dai kawai abin da zan ci Allah ya saka mu tsakanina da masu mun irin wannan abu. To Zainab Indomi me yasa me yake faruwa ne a baya ba? Haka ne, na san mutane za su ce na bar fitowa ko kuma an daina yi da ni to duk ba haka bane ba. Ka san a baya na ce maka na yi diploma ɗina to a gaskiya na tafi ƙarin karatu ne kuma wurin da na tafi karatu nisa ne to kaga taurari ba na ta wani a baki ba dole sai ka ajiye ɗaya to shine na ajiye wannan na tafi can ƙarin karatu na karatun da na tafi a nisa ne amma insha Allah in ba da jimawa ba na kusa kammala karatu na in na gama in Allah ya ta masoyana. To kamar wani irin albishir za ki yi wa masoyan naki na dawowarki da kamar yadda suka san ki a baya bayan kammala karatun da kike. To albishir da zan yi wa masoyana su yi haƙuri in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba. Za su so maganin sa fina-finai na in Allah ya yarda. Mukan ga sunan ki na yawo a shafukan Facebook. Shin ke ɗin ce? To, a gaskiya zan iya ci ba ni bane ba. So domin kuwa akwai mutane da yawa masu cewa su ne sai na cikin domin Alinubu ba tila da Nafisa da sauransu. To
a gaskiya duk ba na ciki kawai dai suna yi ne kawai da wata manufa ko suna yi da hakan don su ɓata mana suna ne. To, bayan shigowar ki masana'antar fim, akwai wani abu na farin ciki da ya taɓa samun ki wanda ba za ki iya mantawa da shi ba? Kwarai kuwa akwai shi. To,